Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mai rabo sa'a. Wannan zobe ma zobe ne da aka mashi kira mai kyau. Sannan zobe ne da dafa'i mutanen da suke neman dafa'i. Gashi nan akwai suratul Falaq saboda girman dutse a saman shi. Suratul Falaq in kuka duba ga suratul Falaq na. Shi ma kuma za a masa aiki ne akan dafa'i za a sayar da shi. Ina mata ma'abota san aikin mallaka akan zobe ko maza. Wannan zobe yayi kama da mace ta sanya shi kuma yayi kama da namiji ya sanya shi. Sannan wani ikon Allah dutsen lu'ulu'u ne akan sa. Wannan zobe za a fansar da shi ne kuma an masa aikin mallaka ne kawai suna za a sanya akan mutumin da ake so a mallaka wanda wani namiji ne ko mace ne. Gashi nan dutsen lu'ulu'u. Gaba kuma akwai wani dutse shi ma na lu'ulu'u amma wannan mace ce kadai za ta iya sanya shi kiran mata ne. Shi ma kuma an masa aiki ne na mallaka. Za a sayar da shi ga wacce Allah ya sanya take da rabo gashi nan wurire yana da kyau dutse ne na lugudu wannan shi ma za a iya sayar da shi ne dukan su gasu nan numban waya 0704303 9757.